ya amin ku ce min amin ya Allah dan albarkacin wannan wata duk saurayin da yake neman wata domin ya yaudare ta ko kuma ya zo da niyyar yaudare ta ya Allah ka saka ta zama matarsa ku ce amin ko gurguwa ce ko makauniya ce ko kuturuwa ce kai ko 3319 ce ita ya Allah ka saka ta zama matarsa ku ce min amin otilo eleinko yaya sunanka suna na mun zalla zuluba zalaluwa zilkazala daini muhammadu mun zalla zalla kai ka ce me mun zalla zuluba zalaluwa zilkazala daini muhammadu mun zalla zalla wannan ni ban gane ba gaskiya to a hakan ma babu sunan mahaifi na a cikin wannan dan gama ne a hankula ka dan kadan bit by bit yadda zaka gane a haka din eh mana mun zalla zuluba zalaluwa zilkazala daini muhammadu kai wannan ba dan gane ba gaskiya ba dan gane ba haka man ba ni ne kira ka ba To bananza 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 sauki daga Allah rangwame na maiki sauki daga Allah rangwame na maiki sauki ya samu a jahar Yobe State Fatah School local government wai ina masu mata wai ina masu mata da samari da ku nake bananza bananza ina masu mata ga kari naira 9000 naira 9000 bazawara naira 9000 budurwa naira 10000 budurwa naira 10000 bananza bananza sai ka zaba kadar je kai da kudinka eh ka zaba kadar je kyakkyawar mace farar mace zan kade diyar mace naira 15000 bazawara naira 9000 eh ka zaba kadar je eh ka zaba kadar je a naira 15000 budurwa bazawara naira 9000 ina ƴan mata masu daukar kolabo Baza gilas ana tafiya ana rangwada yanzu rangwada kudade suna cikin banki a kullu idan kuwa ba sa cikin banki suna aljugu a boye motoci suna cikin gareji a kullu idan ba sa gareji to suna lindiba da tamfal kayan ado suna cikin akwati a kullu muhimman takardu kuwa suna cikin safe a kullu sai jikina ne zai zama na abude ko wani tom anjeri ya kalla to dabi'ata ta sha bambar da ta darajar mace shine ta mutunta jikinta a ciki malala rama ita mana wasan ciki a ciki a ciki baban gida alkali kai maye kai maye kai maye baban gida maye lashe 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 da alkali lashe da alkali kun ga sharihi jika shari bai ba ta kama shi ba za ta kama ba sharifi da ke sace kama ba za ta kama da alkali ba ba za ta kama ban gida maye ba wuta ba ta kama ban gida maye to a